To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na jama'a masu ce mu wasu gane da ake kwafi link na yi hoto sai screenshot na tura muku a cikin group. So ga wanda ba su gane ba a yau ne sai na ce bari muku bidiyo in gwada muku yadda ake yi ai kwafin wannan linkin sai ka je ka shiga cikin application naka mai suna Gemini. Gashi nan kuna gani shine a sama, in ka je sai kai kwafin rubutu insha Allah. Duka dai zan yi a cikin wannan bidiyon za ku gani. Wanda ba su bai gajiya insha Allah sai ku je ku kwafin wanda ya sai ya nuna mun insha Allah. Farko na shiga cikin wasu nawa gashi nan kuna gani sai yanzu in taba wajen channel kin nan. Na taba wajen channel zai kai ne cikin wannan fuska kinan gallery nawa. So ga rubutun na tura muku nan jiya a Boss MK Niger WhatsApp sai kai kilki akan sai ka zo ka taba can sama, in ka taba sai ka hito a nan tsakiya. A ganin ga ya kwafin ba sai ka fito tsakiya kenan sai ka shiga cikin app naka mai suna Gemini. Gashi nan na shiga daga cikin su, in ka shiga daga cikin zai na irin wannan fuskar gata nan sai ka taba wajen nan police. Gashi nan ga in ka taba wajen nan police zai kawo ka film gallery naka. Gashi nan ga wajen hotuna naka gashi nan tsakiya na sa na taba hannun nan sai dan ka taba nan zai nuna ma gallery naka na hotunan ka insha Allah. Sai ka je ka zabi hoton da yake so ka amfani da shi ne zan dauki hoto. Gashi nan sai taba don ka taba don to da ja ka yi kwafin link na rubutu in ya ga blogging gashi nan sai ka taba wajen kamar za ka rubuta nan day month ka gani ba sai ka taba gashi ga MK Niger kin gashi za ka taba da shi ne rubutun da ka yi kwafi. Idan ka taba shi ga wannan rubutun ka gani gashi ne sai ka send nan ga zai login ka bashi kamar yan sufani haka kadan za ka bashi yan sufani kadan. yanzu na danna gashi ne aka ma login yana yin login na ba za ka ga foto na fito tsaf ba tare ba ta lokaci. wannan shine yawan rubutu da ja duka ba abin da za ku dauka kwafin ne kawai za ku fito kusa cikin application na kuma suna Gemini domin ku yi amfani da linkin. Idan ka shiga kwala ga wayanda ba su yi rubuta ba sai ne kwafin na shi domin mutum ya je doka kawai za shi je a zai. kun ga na yi kwafin wannan insha Allah. Gashi na foton ya gama yin generating nashi yana kan kofunan ya bude kenan, yana bude a gani ya gama bude a normally. kun ga da foto hoton kun gani wancan hoton ne gashi nan wannan na saman shine wa ya koma foto kaman kaji maka. Gashi na foton da kuke gani shine na mai da haka. So abin ba wani wahala da shi bane, dan Allah ku tsaya ku fahimta. Wanda bai gane ba shi na min tambaya ta WhatsApp domin yadda ake hadawa. Je na turo wannan bidiyon na ga wasu ba su gane ba. Wasu ba su gane da ake yin kwafin na linkin ba wanda zaka zo ka yi joinin nashi. Da jar na ce mu kowa je ya download wannan application mai suna Gemini. Wanda ba ya da shi a cikin wayan shi sai je ya download. Da jar application yana fitowa ne daga waya, so ba waya duka ne shi ke fitowa gare ta ba, sai mutum ya je ya jinno shi. Da kasa Gemini application shine na farko, shine na can farko, shine fara nuna muku insha Allah. Shi na fara nuna zan ƙara kafe muku hoton shi da sunan shi a saman wannan screenshot na insha Allah. Yanzu za ku je ku abu cikin sauki ga wanda ba tsaya ba insha Allah. Yau za ku koya kuma za ku koya cikin sauki. Gashi na shigo gallery na wani downloading na shi ya ga mun downloading finish.